can ba. Dan cuduwar da na fata dalla a yi mai ilahuna dai tuba. Dan martaba da tsarkin niyyar fa sai hullisa ne Allah rabba. Dan halaccin da annabi yayi ma bai taba nuna ya gajiya ba. Dan sujadar da annabi yayi ma fili da boye ba danni ba. Dan harshen da ke cewa kai nan take ba da yayi mai ba. In an fake da zababban kaka ce ba za ka ofantar ba. Allah ka yarda annabi ya yarda ni na sani ba danni ba. Bai koya bai fito fili ba. Dangi ruwan da ke dukan kashi ne ruwa ba kwaja mun ba. Bayan yana yi mun dukan ni ya durbiye ni ban saura ba. To dan hakan kawai fa ku ji ni ba so nike ku mun guzuri ba. In miƙa gaisuwa ga sharifi dan annabin da ban gaya shi ba. Har yanzu bai fito fili ba. Ya shugaban masoya annabi ne ban ga zahiri ba kai ba. Kai ne kadai a yau da ma'aiki wayya ba zan yi tunƙaho ba. In ko akwai wani ka ya bayyana fili idan ba tsoro ba. Maula ya siti zauna daidai mai ja da kai ba zai ga da kyau ba. Buyar su ba buyar suna har yanzu bai fito fili ba. Salamun alaika manzan Allah gatan dara ya gatan gawa. Salamun alaika mai shayarwa tun ba ruwa kake kosarwa. Salamun alaika hasken haske zatin ka yayi wuyar hangowa. Salamun alaika gasken gaske da kai rabuna ya jiran tsiwa. Salamun alaika da can dace bango majinginar dafawa. Salamun alaika buyar buya ya bayyanar da ba sayawa. Salamun alaika kamshin kamshi inda ka zo ana ganewa. Na suna gaban ka ma'aiki ɗan rungume ni ko ba duba. Har yanzu bai fito fili ba. Sarafu murmushi da nishaɗi taka da lafiya mabuwayi. Kafi kamalu ya maka hulan Allah da kai ya ba mai yayi. Da kai ya wadaci kansa da kai ke biyan bukatun bayi. In mika jinjina ta dole ko da ba a yi mun hannu ba. Bai goya bai fito fili ba. Tilar a so ka manzan Allah ko ba a so bari ma an so. Ya shugaba hukumar Allah duk mai isa gari ka ya doso. Salamun alaika amrullahi ni ji nike kamar ka faɗi so. Sassan jiki na ke bani ka zo su far da ba ta gani ba. Buyar suna har yanzu bai fito fili ba. Mai tambazi da shirka annabi mai cecira da takwan daidai. Jimul jamali juyin juyi kayi ba kullukawa daidai. Kabar ilahu manzan Allah mai kewaye ka sai dai shi dai. Ya sha bakin gaba ɗaya annabi ne ban ga inda ba kai ne ba. Har yanzu bai fito fili ba. Mai kyau da kyau zuwa gaba kafi ƙarshen cika ciki kai ne tik. Zartar da kyau tsayayyen sarki mai juya duniya shi dai tak. Ainun tajalliyatin zati sirrin sifati mai manan sakkayi wa duniya da kiyama girma ba za su ɗau nauyin ba. Bai goya bai fito fili ba. Ya ɗungurin gumɗin Allah ban hangi faru ko ƙarshe ba. Ya ma dubu buwa ishariki tak mai kurewa duba. Tun babu rayuwa kake raye komai na ce da kai bance ba. Domin faɗar ka sai dai Allah ba dai abin da ya yi farko ba. Har yanzu bai fito fili ba. Kai ɗan uwa mazo ka ji annabi
ba, har yanzu bai fito fili ba. Can malamai suna ta jawabi ai inuwarsa ce ba shi ba, ainin sana tare da Allah tun fil azal ba za su rabe ba. Sun na rike cikin junansu ba a isa a bambance ba, to inuwar cikinsu ta waye amsar ruba a baki na ba. Bai ɓoye bai fito fili ba, tabba akai da shi Allahu ya ce shi akai wa ba a lura. In ya faɗa shi ne ya faɗa dan kar da ba a kawo gyara. Kar ta gama gadara ta shi ne dan da shi kaɗai na cara. Bana da ta ku tashi nike yi dan shi da yi ku ba dan ku ba, har yanzu bai fito fili ba. Rawuni ilahu ba min ba an duk martaba da kai tai suna. Furcin ilahu na bakin sa to tambaya nike dangina. Wake rigan faɗa a cikin su ko tare ke ga yawa juna. Dan abu da girgizar rafani ba mai zuma shi in ba kai ba. Buyar su ba buyar suna har yanzu bai fito fili ba. Yaya ka ji shi ya ka fahimta bai buya bai fito fili ba. Buyar su ba buyar suna wanda ya ne bai hauci ba. In ka taba shi ka taba Allah in ma sanin ka bai kai can ba. Bai tabbata da wanzarwa ne ba za a rayu ba dan shi ba. Ya taka dutse da sun loza tuno inuwarsa ce ba shi ba. Bayi mu warzake mu gane dan abu bai kama da kama ba. Je kai nutsu ka kara tunani malam ba za ka riski ya shi ba. Allahn kama manzan Allah ne annabinsa ba ma kai ba. Ya mai nufi a dinga nufi na in dinga yi ma maulana. Na duba da dan masa'uda dan gagarar ka karbi yabona. Duk sanda zan ka yi mani dauki ya shugaba ka dafan kaina. Ma assalam manzan Allah ba sallama ta ban kwana ba. Buyar su ba buyar suna har yanzu bai fito fili ba. Buyar su ba buyar suna har yanzu bai fito fili ba. Har yanzu bai fito fili ba.